Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah da zan nuna maka yadda za ka yi transfer ta Sweetcoin daga Sweetcoin app zuwa Sweetcoin wallet, daga wallet kuma za ka iya kai shi duk exchange da kake so. Ta iya yiwa Bybit, ta iya yiwa OKX, ta iya yiwa KuCoin, duk exchange da kake so. Misali wannan shine adadin abin da nake da shi, in ka kula za ka duba cikin app ɗinka. Wannan shine gashi ina da guda 2000. To wayannan ba shine ake cirewa ba, sai dai idan kana cikin influencer program. To ta za ka gane cewa kana ciki? Can ƙarshe inda aka ce invite za ka taɓa nan gurin inda ake gayyato mutane kenan. To indai kana gayyato mutane anan kuma yana bayar da dama mutum ya zari normal daloli. Misali a nan gurin zan iya cire, na gayyato mutum 12 zan iya cire dala 10. Idan na gayyato mutum 80 zan iya cire dala 25. Mutum 466 zan cire dala 100. In ka kula ga adadin abin da na cire na dala 200 nan gurin kenan, na cire dala 200 har da 22. To a yanzu haka zan iya ci gaba da wannan ma tsari ne daban wanda in dai kana so shi ma zan yi guiding ɗinka akan yadda za ka riƙa samun wayancan normal daloli apart from wannan Sweetcoin ɗin da ake samu. To ya za a yi kai withdrawal ɗin shine za ka fita gaba ɗaya, za ka shigo cikin Sweetcoin wallet. Za mu nemo Sweetcoin wallet, saboda haka sai ka tsaya kalli bidiyon gaba ɗaya, sai ka shiga wallet. Dole sai kana da wallet, in baka da wallet ba za ka iya cirewa ba, saboda haka sai ka tsaya ka gani. Kuma setting wallet ɗin a yanzu ba shi da wahala, ko da a ce da kana da ita to ka updating ɗinta da ka zo connecting da wallet ba zai baka wahala ba. Zai tambaye mu mu saka thumbprint ɗin mutum da thumbprint na setting da shi. Wannan shine app ɗin kamar yadda kake gani. Bari ya gama loading, yana ɗan loading kaɗan. Withdrawal ba wahala, yawwa za ga akwai abubuwa da yawa wanda duk daga baya duk zan mana bayanin Allah yadda. Idan kana so ka samu Sweetcoin kwaya ɗaya, kullum ƙarawa Sweetcoin ɗin daraja suke, sai ka yi step guda 7,810 har da ɗugunguna tukuna za a baka Sweetcoin kwaya ɗaya. Kamar yadda kake gani ga adadin abin da nake da shi nan guda. To sai kuma wannan guda 7 wanda su ne na samu daga baya. In na danna nan inda aka ce payout ɗin nan zai haɗe da wannan balance ɗin nawa. To abin da zan yanzu shine zan iya danna transfer nan gurin. In na danna transfer nan gurin sai in zaɓi Sweetcoin. Kamar da kake gani guda 90 ɗin nan daidai yake da $0.2, ba tsada. $0.2. To a ina zan nemo wannan address ɗin har in yi paste ɗin sha in yi withdrawal ɗin Sweetcoin ɗin. Zan yi back kamar haka. Na yi back. Zan nemo inda Bybit ita take. A Bybit a nan ne zan kwafo address ɗin. Na kwafo address ɗin sai in je can in yi paste, saboda haka ka tsaya kalla gaba ɗaya. Domin akwai kamar a ce adireshi guda biyu, akwai na ERC20 akwai kuma NEAR protocol, ma'ana network ɗin token ɗin da kake so ka yi withdrawal kenan na wannan kenan na Sweetcoin. To za ka shiga nan ƙasa inda aka ce asset. In ka shiga asset za ka shiga ba funding ba, za mu shiga cikin deposit. Za mu shiga deposit. A deposit za mu ce za mu yi depositing ɗin crypto. Can sama wajen searching za mu rubuta SWEET, sweet. Da ka rubuta sweet ba Sweetcoin ba, sweet kawai za ka rubuta, gashi ya fito. Idan ka rubuta sweet, gashi ya baka zaɓi guda biyu, ga na NEAR protocol, ga na Ethereum ERC20. Sai ka zaɓi NEAR protocol. Kar ka zaɓi ERC20, ka zaɓi NEAR protocol, sai ka taɓa copy. In ka taɓa copy sai ka yo back kamar haka. In ka yo back sai ka shigo cikin wallet ɗin. In ka shigo cikin wallet ɗin, a cikin wallet ɗin ne sai ka zo nan gurin inda aka ce gashi na username or address, sai ka taɓa paste. In kai pasting wannan shine wallet address ɗin. Kamar yadda kake gani gashi nan sun samu wallet ɗin har yayi kore. Sai da haka misali za mu taɓa confirm. Idan muka taɓa confirm za su tambaye mu guda nawa muke so mu cire. Za mu ce gaba ɗaya muke so. Za su yi caji. Kaga in sun yi caji za a ɗau ɗan wani adadi. Ina adadin yake ne?
to ba dai su nuna mana ba. Misali za mu taɓa review, a review ne za su nuna mana adadin da za su caza. Yau za mu ce ok, nan irin dai terms and condition da wayewaye. Gashi nan abin da suka ce daga wallet ɗinmu ta Sweatcoin mu ɗebo su mu kashi wannan wallet ɗin ta Neo Protocol, wanda ita ce ta wannan ɗinmu ta wa yake da suna ta Bybit ɗinmu. Ga da abubuwan da za su faru na, saboda haka ya ma tafi zan ce, ko kuma in naga dama zan iya cancel ɗin wannan transfer nan gurin na taɓa cancel, na cancel transaction ɗin. Kuma wannan cajin da za a yi min ƙasan nan, in na taɓa nan gurin za a yi min transfer a kyauta in na kalli talla. Idan kuma na tura nan gurin to za a yi min caji, dan cajin da za a yi min bashi da yawa. A gani za a yi min dan caji sai a tura. Kaga tallan nan ya fara shigowa, saboda haka ba tallan. Na fasa wannan transfer. In kana so ka yi sai ka je kai. Wannan shine in dai kai tsayi zai fada maka cikin Bybit ɗinka kenan. Misali mu shiga cikin Bybit ɗin, na yi transfer da yawa, na turo su, ina tunanin ba yawa dai, zan ce da yawa baya. Bari ka gani, in na shiga funding ba shi da yawa. Dan abin da na transfer shi ma a lokacin tutorial ne. To na yi swapping ɗin sama ban sani ba, na yi swapping ɗin shi. Saboda haka idan za ka yi transfer Sweatcoin zuwa Bybit, haka za ka yi, ba abu ne mai wahala ba. In kuma baka yi sign ɗin, ko in ce baka yi register Sweatcoin ba, ga link ɗin shi na a cikin description ɗin bidiyon nan, sai ka duba shi, ba shi da wahala. Za ka shiga cikin description ɗin bidiyon nan, link ɗin yana nan, sai ka yi register, sai ka tuttura mutane su ma sai register. Amma wannan shine yanda ake yi, link ɗin yana cikin description. Wannan dai shine. Okay, shi kuma atok yanda ake yin sa ba abu ne mai wahala ba. Duk da zan yi maka bidiyo yanda ake yin withdrawal ɗin atok, babu wahala. Kawai dai a yanzu idan za ka kai shi Trust Wallet, a nan wahalar shi take. Amma in dai tsakanin atok app da atok app ne, ko in ce atok account da atok account ne, ba shi da wahala. Abin da za ka yi shi ma wajen tara shi, dan naga mutane sun yi register kuma ba sa yi. Ya aka yi na gane shi ne, na ɗan gayyato mutane. Kuma in dai ka gayyato mutane, in dai sun zama active a kai, to za su riƙa baka adadin abin da mutanen suke dan samu. Za su riƙa baka referral bonus kenan. To ka gani na gayyato mutum 37, amma total abin da na samu ƙwaya 119. Kaga kenan guda 500 da wani abu, duk ni na tara kayana. To ya za ka tara shi ne, misali idan ka shiga cikin app ɗinka ma haka, bayan ka saka password ɗinka, nan ɗin inda aka ce check in, za ka taɓa shi. Da farko kenan ana so kai sau biyu a bayan 24 hours. Duk da ba kowa ne zai, duk bayan 4 hours ne, amma an kai sau biyu tsayawa yake yi. To sai kuma nan inda aka ce avatar, za ka taɓa inda aka ce avatar. A nan ne za ga inda za ku ɗan yi wani ɗan quiz, saboda haka za ka taɓa nan, answer to this question. Za ka jira shi ya gama. Bayan ka gama, gashi nan you receive plus 3.0 point. Gashi nan level ɗin ka koma 59. Shi nan ga adadin abin da suka bani 3.48. Idan na ga dama zan iya kallon talla su ƙara min. In ban ga dama ba kuma zan iya cewa not now, ma'ana ba yanzu ba. Kaga saboda dalilin bidiyon nan ba sai na tsaya kallon talla ba. To ga adadin, in ka kula balance ɗina ya ƙara ƙaruwa. Sannan kuma ga wani sabon abu da suka kawo, wannan ɗin nan. Gashi na Lucky Spin ɗin nan. In ka taɓa Lucky Spin, bari ka ga abin da zai faru. Shi kuma a kyauta ne, ba wai za a ce za a ɗau atok ɗinka ne a ma spin da shi ba. Shi a kyauta ne. In ka taɓa tsakiya, spin zai juya, saboda haka sai ka tsaya ga yadda zai juya. Kuma zai iya kunna mana talla zai kunna mana. To in ya kunna mana tallan, zai iya ba mu guda 3 ko 4, ya danganta dai da tallan. To sun kawo mana tallan, gashi nan money point ne. Saboda haka wannan dai shine, suna saka talla. To kaga in baka son talla, in kai sau biyu kawai shikenan, ba sai ka tsaya kallon talla ba. Haka kamar ni ba zan tsaya ga wani kallon talla ba, kawai zan yi ba. Wannan shine. Idan kana da wata tambaya game da Sweatcoin,
ko game da atok ko duk wani abu da ya shige maka duhu tun daga kan TikTok ko menene shi, comment section abu da yake. Wasu suna so su yi min magana ta WhatsApp. Magana gaskiya saƙunan da nake samu a WhatsApp suna da yawa, shi yasa za ga in na amsa yana ɗaukar lokaci kan ƙara reply. In mun fara zance da kai rimi sai ka neme ni ka rasa. To mutane ne suna da yawa, amma a nan ni in dai kana so kai magana da ni za ka yi magana da ni direct. Za ka shiga comment section ka rubuta min duk wani matsalar ka, duk wani abu da kake so ka gane. Wannan shine. Tabbata da ka yi subscribing ɗin wannan YouTube channel ɗin in ba kai ba. Wannan dai so mun taɓa ne yanzu aka fara. Na gode, sai anjima.